To assalamu alaikum barkanku da wannan lokaci. Da na ce na daina kawo muku update din wayannan mutane biyun ma'auratan nan, amma duba da yanda masoyana suke ta tagin dina akan abu baɗan da suke faruwa kwana biyun nan a nan kafar TikTok suna ta cewa in yi magana. To kafin a kawo wannan ƙadamin an riga an ba ku update tun kafin kowa ya sani, an riga an gaya muku abin da yake faruwa kenan. Me kuke so ku ji? To da bakinsa dai jiya Gfresh duk waɗanda suke gidan Shagari ya shiga gidan Shagari a cikin daren jiya wurin karfe ina ga 3 ne da wani abu, a yayin da yake bayyanawa kan cewa matarsa sai da ta kai sa kotu kafin ta wuce Saudiya, sannan kuma duk abin da yake faɗa ya faru tsakaninta da Bestie shi ba ƙarya zai mata ba, kuma batun biyan kuɗin haya 500 duk waɗanda suke gidan mutum kusan 1000 ya shaida musu kan cewa da gaskiya biya 500 kuɗin haya. Sannan kuma idan har tana son Bestie me yasa bata auri Bestin ba ta aure shi? Kun ga kenan duk maganganun update da ake kawo muku ku kun riga kun ji shi tun kafin sauran mutane su ji shi. Mu legit abu muke kawowa, ba ma ka labarin kanzon kurege ba kuma ma gutsuru tsoma. Sannan kuma kun ce in jiyo muku ta bakin ambassador Rashida mai sa'a, to gashi da kanta za ku ji. Ba biya da ni yanzu banda abinki na raba su da miji ta yaya, ta kuma ina shi mijin ya fito idan ta je gaban alkali yanzu ko ta je gaban 'yan sanda za ta faɗa abin da ne na haɗa su da mijinta. Ni yanzu da mutuwata da kabarina da abin da ya haɗa Sadiya Haruna da Gfresh duk ɗaya ne a wurina. Inda ba dan ma yayi magana ɗin nan ba ni na ji wallahi tallahi na zata ma da abin da ake kawai fim ake drama ake yi. Saboda na daɗe ma da wuce pages ni sabogin gabana ne a gabana, to ma in tsaya in saurari wata Sadiya da Gfresh na ni ba ni ma da abin yi kenan. Kuma ko da za ta shirya ba ni na ruwa na da ita ba abin da yawan sanda suke mu'amalar su suke kawancin suke faɗa suka shirya din su na sani, ai ban sani ba abin da ya min zafi. Ni dai na riga na san ƙaryan mutum ce take karewa, amma gaskiyar sa ba ta taɓa karewa. Kuma magana da take ta zancen kayanta da ta siya, na rantse miki da limamin mala'iku annabi Muhammadu, kuɗin da ta tura ba ta tura kuɗin yarinta account ina ba, na ɗinki a account ɗin tela, na siyanta account ɗin mai material duk suna nan da ransu basu mutu ba a sabon gari Inyamurai. Kuma wannan riga da ta siya miliyan 2.5 da ta kawo ta gidana, a gidana ta kwanan ta nawa, ce min ta wata uwar ɗakin ta ce ta aiko mata wai rigar daga Lagos, kawai wata surprise ɗinta ta bata. Kuma kin ga ta shigo social media tana faɗa duk ita ta canja baki. Kuma wallahi tallahi ba mutu ba, yan rana tana nan da rai a gaban yan rana ta ce ita ba ta son shi ba ta ƙaunarsa. Na ce to kin taɓa ganin mutum ya auri mutum baya so baya ƙauna, wa ita sunnan ma'aiki take so. Na ce ai sunnan ma'aiki sai da soyayya take tafiya. Ke wannan yarinyar aka fito da magangantuwa tana faɗa wai da ta sa na a group, har yanzu ba ta yi saurayin billahi lazi la ilaha illa huwa da zan bi shi ba har gobe. Ba ta da shi, duk abin da ta yi shi take mayarwa akan mutane, duk kalmomin da ta faɗa wallahi ita ce ta yi su. Ba biyana ki saka wa duniya ma ta ji. Ko da wani ne ya haɗa su da zai raba su, ai ba wanda zai haɗa su ko ba wanda zai raba su. Wani ne ya ce idan ni ne silar raba ta da shi da ita tun ranar da suka bar gidana daga shi har ita, na rantse da Allah har rana irin kamar ta yau magana ta silar baki ba ta taɓa haɗa da ita ba, ko shi ko a waya ko a live da yake yi a TikTok. Ba wanda ba na gani idan yana live, amma ina ruwa na da su. Damin su suka kawo kansu guri na, ba ni na je na nemo su ba, suka kiran su kuma suka yi rawar su, sun sani duka. Ni da abin da nake so ta iya magana ta kuma ta gyara bakinta. Idan tana yi wa wasu cin mutunci, billahi lazi la ilaha illa huwa, ni idan ta sai ta kwammace ma bata zo Kano ba. Wallahi sai ta kwammace ma bata zo Kano ba. Saboda billahi lazi ban shiga track ɗinta ba. Idan ta shigo na za ta turo kanta match ɗin da ba za ta iya kaiwa ba ta da rafali ba ta da gola. Na rantse miki da Allah da Annabi, ni idan ta shigo layi na, to na rantse da Allah da Annabi ƙarya iskanci take yi. Duk maganar da take mutumin da ba shi da hus, billahi lazi la ilaha illa, karfe 3 na dare kwanaki ta kira da ta so ta shirya wannan yaron Bestie da suke tare da shi shar, ba irin maganar da bata faɗa ba. A statement ɗin da take bayarwa da yake faɗa, ina ji na san ba ta da gaskiya. Gaba ɗaya abinta akwai shar. Ta ce mai yana yin
ya abin nan da ake na sata kuɗi yahu ta ce min yana waya ba irin abin da ta ce yana damfaranta ba a gabansa a gabana yana nan bai mutu ba ta kwace wayarsa kuma ya gaya min ba ita ta sai mishi wayar ba duk na shiga irin wayannan ake an kika ji irin abubuwan da na shiga wannan baiwar Allah ai na rantse da Allah da Annabi hakki na shi kadai to Allah ubangiji ya kiyaye na gaba. Kuwa jama'a ku tashi, TikTok za ta fashe, sai an yi magana ki ce kaddara igiya aka sa miki a hannunki ko a wuyanki ko a kafafunki ko kuma a ta gangar jikinki aka daure ki aka ce sai kin aure shi da zaki ce kaddara ne, me kike nufi? Sai an yi magana ki rika cewa ke baki da bakin uwa baki da to ke bakin uwa gare ki gami da na mutanen unguwa har ina shashakewa. To billahi lazi huwa rahmani, kin gama zaman ki a gadan Lagos, kin gama cin ogere, kin ci Lagos, kin ci tafa, kin ci ina shine kika tattaro ina kika dawo garin Kano, kin zo kin samu bawan Allah yana dan comedy din shi yana jin daɗi yana huta, kika zo sai da kika kwamushe shi ya je biya miki kuɗin haya 500, biya miki kuɗin ɗinki ba abin da bai miki ba, su ruwan sha su komai ya gama siya miki cefanen shekara a gidan kika tatse shi, aka je aka yi biki aka yi liƙi aka yi komai da komai kika haɗe kan kuɗaɗen kika cinye baki bashi ba. To billahi lazi huwa rahmanu tsinanniya, ki fito mai da kuɗin shi ki bashi, in ba haka ba na rantse da Allah sai mun miki rashin mutunci, na rantse miki da Allah ba wasa. Ba za ki rika taɓo mana shi ba, kin sa shi ruwa nawa ya sha, ledar ruwa nawa isha kafin mu gano kan shi. To billahi lazi wa ramani baki isa ba, kin zo kin same mu da aminin mu muna zaman mutunci muna zaman arziki, kika raba mu duk kika sa ya blocking din mu tsinaniya, ashe kin san abin da kika shirya, kin san sare ba za mu bar shi yayi danyen aikin nan ba ya aika. To billahi lazi huwa rahmani, idan uwarki ta ce miki je ka gani ba da kowa zaki haɗu ba da mu zaki haɗu. Billahi lazi huwa rahmani, makaryaciya ce ke ta ƙarshe kuma munafuka kuma makira, baki da aiki sai shira da shiyana shegiya tsinaniya bakar daga. Mai wasa da sunnan ma'aiki, mai wasa da aure. Kin zo kin rikita mana gabansa, kin rikita mana bayansa, mun rasa gane ina ne gabansa ina ne bayansa. Daga an jima ki aure ki ce kin yi na matu'a, sai an jima ki ce gashi dan luwaɗi kika aura, sai an jima a ganki kina bidiyo ana sumbatar ki, ana french kiss, ana dadima miki baki a cikin baki, harce cikin harce. To billahi lazi muna bin sa a hankali, bai gama gaya mana abin da kika yi masa ba, na rantse da Allah yayin da ya gama gaya mana muna bin kayan mu a hankali, wallahi sai mun fito mun yi ba ta kashi mu da ke. Billahi lazi daga ke mazan Saudiya ma baki basu ba, sai an yi abu ki tattara ki ce wai kin tafi Saudiya ko. To wallahi Allah baya son mutane irin ki, hajiyar karshen zamani hajiyar karshen zamani shegiya tsinaniya. To billahi lazi wa ramani, ki taɓa kowa kan ki taɓa mana aminin mu, muna zama mu lafiya lau, kika zo kika ba mu san me kika wanke kika bashi ya sha ba, shi kenan muka rasa gane kanshi, ashe zuwa kika ki tatsile shi, makaryaciyar banza makaryaciyar wofi, kun dauki TikTok din da shine wutar ku shine aljannar ku, in kika zo kika yi ƙarya, in kina da kuɗin kama ya me yasa sai kin yi aure kin yi ƙarya kafin nan izo ya biya miki munafika tsinanniya. To wallahi tallahi sai kin gane kuranki, na rantse miki da Allah muna nan muna bin kayan mu a hankali, yayin da ya gama tona miki asiri billahi lazi huwa rahmani, na rantse miki da Allah kin daina fitowa masana'antar na tamu ta TikTok kina yin abe waɗanda bakara da ku kuma masu bata hakuri, taron yuyu da taron yayaya, kun daɗe ba ku bata hakuri ba, kar ta haƙura dan ubanta duk abin da za ta yi ta je ta yi, kar ta haƙura. Na rantse miki da Allah duk wanda ya fasa ki sha ruwa ba dan alwala ba. Wai wala kiri ya ga karuwa ta fece da gudu za ta yace ke dawo nan ina za ki, kin san makoma, wallahi kin san makoma, muna nan muna jiran ki, na rantse da Allah duk wanda ya fata ba shi kaunar Allah, sai ya ji ƙarshen zamani mai bakin iyaye. Akwai abin da yake faruwa a kaina a social media din nan, na san yan uwa da abokan arziki gabaki daya suna ji suna gani, sannan duk wani mutum da ya ansa sunansa masoyina ko yana tare da ni, na tabbata da cewa bai ji daɗin wannan abubuwan da suka faru ba. Ni kaina mai magana like I was saying, ni kaina mai magana, ni kaina bana jin daɗin abin da yake faruwa, duk da cewa na san ba ni nake yin abin ba, shi ne da yin abin, amma ni ne da jin kunya. Let's be honest to each other. Mutane na da muke tare da su a zahiri sun ban haƙuri, sun min nasiha, sun ban haƙuri, sun min nasiha, suka ce dan Allah Sayyida ki haƙuri,
ki shiru. Alhamdulillahi nasiyansu ya yi tasiri a tare da ni, na yi haƙurin na yi shiru. Amma akwai wasu mutane wanda a ko da yaushe ni mai laifi ne a gabansu, das makiyana, sai suka ɗauka shirun da na yi kamar bani da gaskiya ne ko bani da abin da zan ce. Ni ko nake da gaskiya, ni ko nake da abubuwan cewa. I have a lot to say, but I have never said it. Dalili na shine aure ya wuce wasa, aure ya wuce tunanin mai tunani. Sunnan ma'aikin Allah ba haka yake ba, ba haka Allah da manzansa suka koyar mana sunnansa ba. Idan shi hankalinsa ya gushe, ni kuma hankalina bai gushe ba. Akwai wani magana mai muni wanda ya yi a kaina a social media. Na san mutane da dama they have been waiting su ji wannan abin. Sannan ni karan kaina mai magana, I have been waiting nima in ji me nayi. Na san kowa ya san da zancen nan inda yake cewa akwai abin da matarsa ta masa. Idan ya zo ya faɗa sai duniya ta tsani matansa na shekara 10. Me nayi? Alhamdulillahi, ni dai na san baka kama ni ana zina da ni ba, baka kama ni ina lesbian ba, baka kama ni ina shan giya ba, baka kama ni ina cin naman mutum ɗanye ba. To ni ko menene ne haka da har idan ka gaya wa duniya, duniya za ta tsane ni na shekara